hanya duk wani da wani tun da wucewa wani bakar bi ita ta masu wasu lamu ala nusa da kun da zara ga wani Allah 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 رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة Allah ya ƙara ma lafiya, ƙara nisan kwana baba. Allah ya ƙara lafiya, ƙara nisan kwana. Waziri ne, ƙara mana katanga. Ya ƙara mana kai baba. Ana nan muna jira ka baba. ya bai